Ku sa mana taken dimokuraɗiyya. More music at PressLoaded.com. Baba Buhari. Sai Buhari. Sai Baba Masari. Sai Kaduna ga mu akan hanya. Wannan shine ABC. Birni kauyen mu kuyoniya. Shi Baba Buhari shirin sa na gyara ne. Ba mai buri inganta kasa shine. More music at PressLoaded.com. Ya dauki halinai ne. Buhariya birni har ƙauyenmu da soyayya yawa a shi kullum buri na sa ai aiki yawa a kai saba ba Buhariya kuma na sai wa ba Masariya mu ka zanawa mun na zuminiya ga masu nufin mu da alkhairi dan su aiki za su yi mana sikari shi ko gurgu baya wuce shan dauri. More music at PressLoaded.com. More music at PressLoaded.com. Ƙungiyar da take haɗa kan jama'a don morar dimokuraɗiyya. Mu ba alƙiblar su ma amfana. Sarkin iko ka jibince mu. Kai ne sarkin sarki Allah dan kai ka iya wa bukatun mu. Kai ya mana ko da mun kasa dan kai ne yake iya ceton mu. Mun Buhariya da Masariya da sun tserewa mun kuya. More music at PressLoaded.com. Ba alƙiblar su ma amfana. Ya kauce zago sai ga shakwar kwasa. Hada kan jama'a shine tsarin ba wa layin sakwar kwasa. Ga Buhariya da Masariya mu ciro man dimokuraɗiyya. Mu ba alƙiblar su amfana. Ka san wancan na san wannan ba layin mu ku fuskanta. Kowa naune ku fahimce ni. Ni ƙauye kuma daidaita. A ƙungiya ce mai haɗa kan jama'a birni ƙauyen mu karɓe ta. Mu dai mun yi na'am da Buhariya kuma mun yi na'am da Masariya. Mu ba alƙiblar su amfana. Buhariya da Masariya. Ƙungiyar da take haɗa kan jama'a don morar dimokuraɗiyya. More music at PressLoaded.com.